أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kalliya da tasiri yake mujarraban la shakka bi iznillah al'ummar musulmi na faɗin duniya kamar Togo, Najeriya, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu ga wani sirri na kun fayakun bi iznillah. Ana samun Binta Sudan mai katako, Binta Sudan mai katako bi iznillah aka samu Binta Sudan mai katako insha Allah karfe 11 na ranar Lahadi bi iznillah ta'ala sai a zauna a nafila raka'a biyu a mitahul amal. Bayan gabatar da mafitahul amal insha Allah sai a samu carbi mai tsarki, sai a samu kaya a wanke su tas, insha Allah a samu turare mai kyau sai a shafa su insha Allah. Sai a zauna sai a fara wurin inna mamruhu idza rashana qul lahu kun fayakun. Insha Allah za a samu kwali biznillahi ta'ala, kwali irin wanda ake sai da biskin haka, kwalin biskin haka, to sai a saka samfurin da ake bukata a ciki insha Allah a ayyafa wannan turare a ciki. Sai a zauna sai a fara inna mamruhu idza rashana qul lahu kun fayakun, za a yi 1111 kafin safe biznillahi ta'ala. Bayan kammala sai a fita a samu na ɗakin a kwana insha Allah, gari yana wayewa a zo biznillahi ta'ala za a tabbatar da yadda sirri yake insha Allah za a samu wannan bukata a ciki biznillahi ta'ala. Al'ummar musulmi faɗin duniya wanda suke ba mu ayyuka biznillahi ta'ala muna nan. Maulidi ya riga da ya tafi, mun dawo ko muna ci gaba da gabatar muku da ayyukan mu garna kakkiyaye insha Allah, mu jarrabai la shakka biznillahi ta'ala. Duk wanda ba mu aiki za mu tsaya tsayin daka sai mun yi mashi shi tas biznillahi ta'ala. A daure a mana subscribing, a mana share din wannan garnakaki a tajiri dirkeke gabjeje masgegen aiki namu na wannan sirri namu na wannan rana biznillahi ta'ala. Kaɗan daga cikin waɗanda aka aika musu da sakonninsu kuma suna turo mana da sakon godiya biznillahi ta'ala, to muna farin ciki, ku farin ciki mai farin ciki, mu haɗa mu taga za mu taimaki juna a daure a isha inda musulmai suke domin su gani su amfana kamar yadda kai ma ka gani ka amfana. Al'ummar sai na faɗin duniya ina kowane ku fata alkhairi da fatan mana lafiya. Allah ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi, ya biya mana dukkanin bukatun mu na alkhairi, amin summa amin ya rabbi. Masha Allah, a mutanen Saudi Arabia da fatan kowa na lafiya.